Ba karamin kuskure bane wuce wannan bidiyon, musamman mutanen da bidiyon ya shafa kai tsaye. Ba zan boye muku ba, zuwa yanzu labarin wannan mata ya kamata ya zama izina ga masu irin halinta a duniya. Domin magana ta gaskiya, ko makiyinka ba za ka mai fatan abin da ya samu wannan yarinya ya same shi ba, sai wanda yake ji ya bi wannan hanya. To a gurguje, wannan matashi ita ce matashiyar da ake kira da Lena Road ya asalin ƙasar America. To sana'ar wannan matashiya shine adult entertainment a waɗannan ƙananan shekaru nata na 19. Waɗanda ba sani ba, wannan wata industry ce da ake aikata waɗancan abubuwa a fefayen bidiyo ana yaɗa wa duniya. Gwari duk wata batsa da abin da Allah ya haramta tsakanin ɗa namiji da ƴa mace ita ce sana'ar tasu. Kuma da dai ita wannan sana'a suka dogara, suke samun kuɗaɗe kuma suke rayuwarsu. Yadda abin yake, duk wata yarinya da ta shigo industry za a mata screening a duba ta, idan rashin kunyar ta ya kai rashin kunya a ɗauke ta. Inda za ta zo tana yin waɗannan bidiyoyi wa iyazu billahi, su kuma waɗanda suka ɗauke ta suna siyarwa da website. Su kuma mutanen da suke sha'awar wannan abin za su dinga shiga waɗannan website suna kallon tsaraicin nan suna biyan kuɗaɗe. To wannan matashiya ɗaya ce daga cikin masu yin irin waɗannan bidiyoyi, amma fa halin yanzu ta yi da na sani mara amfani. Domin satin da ya gabata wannan matashiya ta fito tana roƙon mutane duk wanda yake da wannan bidiyo nata ya taimaka ya goge. A cewar ta yi da na sani, kuma tana so ta dawo da kimanta da mutuncinta da ya zube a waɗancan shekaru na baya. Bugu da ƙari kuma ɗan da wannan baiwa Allah ta haifa ba ta so ya girma ya tashi ga waɗannan bidiyoyi nata. Domin lokacin da take wannan industry ta ɗauki bidiyoyi sama da siyan 400 kuma ga baki ɗayansa an saida su. Kamar yadda kuke gani a wannan statement ɗin ma fa cewa take ai lokacin da ta shiga wannan industry yaudarar ta aka kuma lokacin ba ta da ko sisi. Saboda haka ne aka ruɗe ta da kuɗaɗe tun tana shekara 19 ta fada aikata waɗannan abubuwa a social media. Amma fa ni ta bangare na kai tsaye na san wannan ba hujja bace, domin talauci yana ko ina, kuma talauci baya nufin ka gurɓata rayuwarka domin ka samu kuɗaɗe. Zan iya rantse muku cewa yadda wannan baiwa Allah za ta yi, waɗannan bidiyoyi nata ba za su taɓa bacewa a social media ba. Domin yanzu ma da ce wannan maganan ne wani zai tafi neman waɗannan bidiyoyi nata domin ya ajiye su zuwa gaba. Da dama mara amfani a ce wata za ta iya biyan ko nawa ne domin a goge waɗannan bidiyoyi, amma wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ina 'yan matanmu na TikTok masu mummurguɗa mana waɗancan abubuwa? Shawara ce ba umarni ba, ki killace abubuwan ki adana su ko da ke ba musulma ba ce. Duk wanda zai baki kuɗi saboda jikinki, a nan zai kassara ki ya bakki, ba zai ƙara waiwaye ki ba. Domin ba zai yanki jikinki ya dinga yawo da shi a aljihu bane, kin ga ko za a lalata shi ne a bakki da abinki. Ƙarshe a zo ana wallahi tallahi ya laita ni lamari ya zo ya zama irin wannan. Wannan ba shawara bace ba, ma wonin ne ga gabaki ɗaya 'yan matanmu na arewacin Najeriya. Abin da yasa koyaushe za ku ji na ce arewacin Najeriya saboda ku ne na ku na sani kuma ku zan gayawa. Dan Allah kada ku bari rudin social media ya ɗebe ku je ku aikata abin da za ku zo ku yi da na sani zuwa gaba. Ku sani cewa ɗaukaka da laikin ba sa kawo mutunci, kowa Allah ya yi shi da mutuncinsa sai wanda ya zubar da nashi. Kuma idan kika zubar akwai masu kwasa da yawa a wannan duniya, sai dai ki sani in sun kwashe ba za su baki wani ba. Saboda haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya, kowa ta alkinta abin da ta kai wa mijinta. A ƙarshe zan so ku sharing wannan bidiyon ga 'yan matanmu domin da yawa su gani mi tarayya cikin lada. Ku sharing wannan bidiyon ga mutanen ku, mu haɗa bidiyo na gaba. Allah ya ji gan iyayenmu.